أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina daɗa mana murna da ƙara haɗuwa a wannan mu gyara karatunmu mu gudu tare mu tsira tare episode 7 suratun Nasr. Sura an-Nasr. In muka duba ƙirge daga ƙasa Sura an-Nasr ita ce sura ta 110 bayan suratul Fatiha, suratul Nas, suratul Falaq, suratul Ikhlas, suratul Masad, tabbat yada kenan, sai suratul Nasr. Insha Allahu ita ce sura ta 110 a wannan episode ɗinmu da muka ɗauko. Insha Allahu Allah ya bamu iko za mu kai iya zuwa inda Allah ya bamu iko. Kar mu manta wannan darasi ne na mu gyara karatunmu, kurakurai da muke ɗan samu a cikin karatu mu gyara. Insha Allah zan ba tare da tsawaita lokaci ba, zan ƙara karanta sai mu duba wasu ƙananan kurakurai da muke yayin karatunmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله. مكدوبة فرقو إذا جاء نصر الله والفتح زام لورا إذا جاء بزام إذا جاء إذا جاء نصر الله. wannan za mu ja shi na farko za mu ja shi biyu ne kawai, na biyu kuma za mu ja shi 4 ko 5. Nasrullahi za mu ɗaure sadun ɗin nan, ba za mu ce nasarullahi ba, za mu ce nasrullahi. Sunan Allah kuma Allah za mu kaurara, tafkhimul lam ismu jalala. Wal fath wa ra'aitan nasa, wara za mu kaurara ra'un sabida ra'un tafkhimu ra za mu kaurara ra'un ɗin. Wa ra'aitan nasa, nunun ɗin nan za mu mai gunna sabida ya zo da shadda. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna, ba za mu ce yadkhuluna ba, a ƙalƙala ne, dalun tana daga cikin hurufin ƙalƙala. Ba za mu ce yadkhuluna fi dinillahi, fi dinillahi. Nan kuma sunan Allah za mu siranta ne, ba za mu kaurara ba, tarqiq wa muraqqaqa. Sabida me? Sabida nunun ɗin nan ta zo da kasra, wannan nunun ɗin, don haka sunan Allah ba za mu kaurara ba. Afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kamar yadda muka faɗi, ra'un na rabbika za mu kaurara, wannan kuma ha'un ne za mu lura lokacin da ha'un ta zo ƙarama da ha'un babba. Ba za mu ce fasabbih bihamdi ba, a'a fasabbih bihamdi, ra'un ƙarama ce. Innahu kana tawwaba, innahu
ba za mu ce innahu kana a'a innahu kana tawwaba tawwaba ba za mu ce tawaba ba. Insha Allah zan ƙara karantawa don haka sai mu lura da wannan ƙananan kurakurai ba za mu samu lada ba face mun karanta shi mun kyautata karatunmu kuma mun kyautata niyyarmu. Mu koyi karatu mu koma mu daɗa duba karatunmu ba laifi ba ne. Akwai kurakurai da muke yi to muka koma wannan buɗe wato kamar haske ne da muke haskaka ma junanmu. Ba dukkanin za mu koyi karatu ba amma a nan insha Allah akwai gyararraki da za mu koya. Sa'annan kuma mutum zai koye shi sosai sai ya samu malami da yake kusa da shi, sa'annan malami da ya san ya iya karatu ya san hukunce-hukuncen shi sai ya koya insha Allah. Allah ka ba mu iko. Zan daɗa karantawa sai mu saurara. Bismillahir Rahmanir Rahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله. Allah ka ba mu lada kuma Allah ka sa mu karanta daidai yadda za mu karanta mu samu lada ba tare da kuskure ba. A nan za mu tsaya a wannan episode wato episode na 7. Insha Allah sai mun haɗu a episode na gaba. Wannan ina yi ne saboda gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.